Kwarai kuwa. da me ake haɗawa a yi gurmi? To da farko dai za ka fara neman wannan fata ta tsari. Tsari wannan ne dabba? Tsari dabba. Na biyu sai ka nemi sanda mai kamar muciya din nan. Na uku sai ka nemi ainihin fata akuya. Ha ila yau dai? Gata. Na hudu. Masu kallonmu barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana a wannan kafa ta tauraruwar Arewa TV online wacce take gabatar da shirye-shiryenta a Kaduna a tarayyar Najeriya. Sunana Najib Mustapha ba tsafe yake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. A cikin wannan shiri na tarihin makaɗa da mawaƙan Hausa a wannan kafa ta tashar tauraruwar Arewa TV online, wanda a yau a ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye muna tare da bakon namu a Malam Haruna Mai Gurmi, wanda mazaunin garin Kaduna ne. Malam Haruna Mai Gurmi, muna maka barka da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta tauraruwar Arewa TV online. To jama'a assalamu alaikum, alhamdulillah, ina amsa alhamdulillah. Yau ga ka a tashar tauraruwa Arewa TV wacce take yada shirye-shiryenta a kan yanar gizo. Abinda ban taba zuwa ba kuma yau gashi Allah ya kawo ni. Alhamdulillah. To wani zai ce wannan shiri da tarihin makaɗa da mawaƙan Hausa yanzu kai za mu iya saka a cikin makaɗan gurmi kenan koko waɗanda suke mu'amala da gurmi? Ya Malam Haruna zai fassara mana da ni da masu kallon mu da sauran al'umma da suke kallon wannan tasha ta tauraruwa Arewa TV. Alhamdulillah. To mu dai wannan sana'a ta gurmi a ainihin shi gurmi wannan da ka sani shi ne ainihin kiɗa na Hausa da wuri kenan. Kuma na samo sala ne ga mahaifina, tunda ni ɗin nan dai gaskiya tsakani ga Allah, na ɗaya ban taɓa bin kowa ba, na biyu kuma ban taɓa cewar yau ina sha'awar waƙa wani ba. Ni ma mahaifina a lokacin ba gulmin ya buga ba, dindifa ya yi, mai dindifa ne irin ta tsayin, don wani ma ɗan shekara 40 yanzu ba dole ba ne ya san dindifa. To ni na gado ne sai na koma ni kuma na ɗanka gurmi ina yi. Kaji ni ainihin kai basira ta zo maka ne kawai? Basira ne ta zo mutum da na gama makaranta, na yi primary school, na yi secondary school, na zo na ɗan aka yi announcement ɗin ainihin fam ɗin police, sai ya kasance lokacin naira 35. Shiga aikin ɗan sanda? Shiga aikin ɗan sanda naira 35. A wace jiha ce a wancan lokaci? A Katsina. Jihar Katsina. Muna sabon lokacin da aka kirkiro da Katsina aka ware mata a cikin 1987 kenan. Yawwa. To shine sai da na gama wannan makaranta shikenan sai ana wannan announcement din cewar ainihin mai bukatar police, sai ni kokari na je mahaifina sai mun fam. Muka je interview Katsina. A nan cikin garin Katsina? A nan cikin. To asalin ka kai mutumin ina ne, wani karamar hukuma ce a Katsina, wani kauye? Karamar hukumar Musa local government, mazaunin Tuge. Tuge? Muna karkashin Musa local government. Na'am. To a lokacin da na je wannan aiki sai da na gama wannan aiki gaba daya, na je training. Ma'ana ka gama samun horo da komai? Yawwa. Ina aka kai ku a don samun horo? A lokacin Kaduna ta cika sai aka kai mu Sokoto. Na'am. To da aka yi mu Sokoto muka yi training wata 6, da muka gama muka dawo gida kayan posting din mu. Komai da komai an bani na komai da komai na aikin police. To sai na sake koma gida na ce ina neman gafara ga mahaifina da mahaifiyata, za a yi posting din za mu je. Za a kai kuran za ku yi aiki. Buɗe bakin mahaifiyata ita ce gaskiya duk abin da zan yi a duniya ko menene, ita dai dama ta taɓa bani shawarar cewar kada in yi abai, ta ba ma baban mu shawarar kada in yi wannan aiki. Ita ba ta so yi. Ita ba ta bukata, amma duk abin da zan yi a duniya in je in yi. Amma ita ba ta aikin dan sanda dai ba ta so. Ta ce ba ta son da aikin dan sanda. Sai na je na cire masu kakinsu da takalmominsu da komai nasu na je na kai masu, na ce da Allah ai haƙuri, dan an ɗinka mun uniform wallahi a lokacin. Ka fito a tsokenka? Na fito sosai a tsokena. To sai Allah ya kawo wannan lokaci, na ce to shikenan. Sai na ce to tunda haka ne barin ɗinka gurmi ne. Kawai na ɗinka gurmi, da na ɗinka gurmi na. Daga barin ɗan sanda da kai kawai sai ka ce gurmi? Sai na shiga gurmi. Basirar ta faɗo ma. To a Tuje ka fara yin gurmin koko a Katsina koko a nan Kaduna? Gaskiya a lokacin ma ba haka na ɗinka shi ba, na gwangwani ne muka ɗinka wanda yake da za ga muna yin sha kaɗan ɗan.
kamar abin da Kamar yan gira-gira da ake yake abincin na jikin gurmin. Mm. Ana nan a kwana a tashi kawai sai na samu koko ɗan ƙarami sai na ɗinka. Ina yi kamar wasa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala sai Allah ya yi zama na a nan garin Kaduna, wani mai gidana a can mun taso tare da shi ya dafi ɗan shekaru don zai samu shekara 2 ni ina kamar misalin shekara 15 yana 17 haka. Ya ɗan gaba da kai sai kaɗan. to akwai yan uwan shi a nan Kaduna sai ya jawo ni ya ce mu zo mu dan yi aikin gona haka Daga Tuge daga Tuge kuka baro Musa haka taho Kaduna. Kaduna. To da Kaduna ne nan muna nan sai na ga cewar a'a to da muka gama aikin gona kakatai sai ya sa ni na ce to gaskiya bari mun hanya in je tsohuwar Fanteka in kama wata ya sana'a. To ina nan sai na To ka zo Kaduna ba ni yin gurmi kenan. wallahi a lokacin ba. Na'am. To sai kasance mun je ainihin Fanteka ya sa ni ina yin aikin tukunya har ma na iya. To a yanzu magan da ake yi in na samu in an kira ni sana'an gurmi in je, in ba a kira ni ba kuma zan je in aikin. Yanzu haka zama da Haka, ake. Ga gurmi ga kuma aikin tukunya. To amma har ga Allah tsakani ga Allah na fi samu ga kiɗan wannan. Shi gurmi. Wallahi. To wai da haka kake hada shi koko gurmin ne kawai kake shin ya ma gurmi yake in gan shi wai tukuna misali. Ga gurmi? Na'am, ha gurmi yake. Haka gurmi yake. Shi gurmi daban, gara daban. Gara daban, goge daban. Na'am. Kukuma daban. Na ga ta Hassan wani ai karama ce haka yake rike ta. Kuntigi ma daban. To duk amma duk suna aji ɗaya ne da goge da kukuma da kuntigi da gurmi ko kuwa al'amari. Wannan shine babba. Da yana hannunka? Ba wai ɗaya. Wannan shine babba dan wannan yanzu. Shi gurmi. Shine baban kukuma, shine baban kuntigi, shine baban gara. Duk wannan shine babba. To naji in ana so a yi wani abu ma sai a ce wai kakka hada mana gurmi fa. Kakka hada gurmi. To yana da wuya koyo. Yanzu inda Allah ya sa a ce misali yan uwana mawaka na zamani ku yi hakuri magana ce ta kama magana. Inda Allah ya sa a ce cikinsu wasu sun iya irin wannan wallahi da mu ci koma bayan ma sai ya fi nada. Kamar yaya? Yau. Ci gaba dai koko koma baya? Inda mu ba inda sun iya su yanda muka iya da mu koma bayan ma za ta ƙara koma ƙasa. To kai ka ce min ba koya kai ba. A'a misali nike nuna ma da koma bayan ka fahimci Hausan da koma kamar misali inda su sun iya kamar inda suke da studio haka suna hitar. O yan zamani kake magana. Yan zamani yau. Da sun iya gurmi. Da sun iya gurmi da mun koma baya. To kana nufin gurmi na iya yin komi kenan abin da ake nema na sauti. To suna kira na ma ai. Ka kada musu gurmi? Kwarai ko sa. Kuma ya hau irin wakar da suke so? Da gudu ma ko wallahi. Kada min gurmin nan in ji Bala Haruna. To madalla Mala Haruna mai gurmi wannan gurmi yana magana yana isar da sako yana kamar yadda ake sa kotso ko kalangu suna yin maganganu shi ma gurmi yana magana yake so. Me yake cewa gurmi kaman abin da zan faɗa zaka ji ya faɗa to Jalla Allah ka taimaka mana Sarki Allah ka ba mu lafiya Allah ka taimaka mu Jalla Allah ka agaza mana Ciwon cikin barewa a daji wa za ya ba ta kanwa daji shi za ya ba ta kanwa madalla to na'am naji Malam Haruna mai gurmi Malam Haruna mai gurmi tuge a da amma yanzu Kaduna rigasa a rigasa Malam Haruna mai gurmi wannan sha'ani da kuma da ka dauke shi a matsayin sana'a irin ta da kake yin ta kuma haka ce ta fi maka sana'a tukunya da kake yi yanzu a Fanteka yanzu a misali za a yi cewa kenan in ka je gurmin kai kake kada koko kana hada shi da waka kamar yadda kai man magana da shi yanzu gaskiya ina hada shi da waka ai duk wanda ka san ya iya gurmi ya iya kiɗa
haɗa shi haka bai iya waka ba to har yanzu bai iya gurmi ba. A'a, o shi gurmi tare suke tafiya da a waka. kwarai da ainin ma to ai shi wani abu ne wanda zaka buga mutum ya ji daɗi sai ya ji daɗin yi ma alheri amma kai ta buga gurmi ba tare da waka ba ai ina da sauran shi kamar yana firamare bai je secondary school ba haka abin yake. Shi gurmi ka ce yanzu fa shi gurmi shine shugaba ni kuma na ce kila ko dan yana hannunka shin da ake hada wannan gurmi ma har da ka hada shi da abubuwa nawa ne suke hada wannan gurmin kuma kai ke hada maka kanka da kanka ko kan je kasuwa ka siyo gurmin ne? A yanzu haka magana da ake ma ina da wasu haɗaɗɗun guda biyu wanda ni nake hada da kankin kaina. Kai da kanka ba ruwanka da zuwa kasuwa sai dai ka nemi kayayyakin da me ake hadawa a yi gurmi. To da farko dai zaka fara neman wannan fata ta tsari wannan ne dabba tsari dabba na biyu sai ka nemi sanda mai kamar muciya din nan na uku sai ka nemi ainihin fata akuya ha ila yau dai gata na hudu sai ka nemi ainihin tsarkiya wadda ake sama a casbaha na'am kamar zaren lilo da ake faɗi yawwa in ka sa zaren lilo ba zai ma kwana in dai haka iya gurmin ka buga shi sau biyu ko sau uku zai katse amma wannan in ka sa shi lafiya launi mai kamar da roba haka dai zai wata 4 wata 3 sannan sai ka canza ya katse ma kana ji ko to daga nan ainihin wannan da ka sani kuɗi ne irin na da sai ka manna shi ko me za a yi kowane irin kiɗa kake in ba kuttuku ba zai ba shi wannan a zuwan kamar kuttuku ɗan ƙaramin yana ƙara ma abun nan haka ka gani yakan ƙara mai armashi wannan kuma karan dawa ne na'am kamar irin salle din da ake faɗi kamar salle ya shi sai a yanka sai abin na'am Haruna gajiyar da gulmi yake na'am wannan kuma dama zobe ne irin na matasa masu irin soyayya shi ya danganci dama gulmi na ɗauka azurfa ce a hannunka a'a gaskiya akwai masu azurfa na'am akwai masu amma karfen yafi karahuna ne wa'annan ba yanzu Malam Haruna wa'annan abubuwa da ka lissafa da wannan sandar take kama da muciya da wannan roba da kuma fatar akuya da fatar tsari da hada dan koko gashi nan naga shine ke a rike da gurmin kenan koko wannan da mutanen da shi suke alwala ana yin sallah na'am a masallatai koko ne na gora na'am nake cewa ba a fafe gora ranar tafiya yawwa to kaji abin da yasa na'am shine wannan to shi ma nemo shi ake na'am kana zuwa kasuwa ya ka nemo irin ma sai da kwaraka da sauransu sai ka ce kana son koko a wurin yan kore sai ka nemi koko in karami kake so akwai in babba kake so akwai to dama kaga wani ya taba hadawa ne ko kai hikima kace ta sa ka hada shi haka tunda ai kafin kai ka fara gurmi ana gurmi a kwarai da aini wane ne ainihin hikima ta ce Allah ya bani basira na hada wannan gurmi na ga amma yanzu haka akwai ma wasu ma guda biyu a gida wanda na hada na ajiye su wani lokaci jama'a sukan ce suna so su saya sai in saida musu shi gurmin wallahi wanda ke so su fara sana'a to yanzu ka dauki kada gurmin nan ko in ce yadda kake amfani da gurmin nan a matsayin sana'a kada kake alfahari da ita ai na yi wata magana baya na ce ma idan an kira ni in sana'an gurmi zan je da gurmi in ba sana'an gurmi ko to zan kokari in ajiye shi gefe guda in tafi kasuwa to yanzu yadda wannan al'amari yake tunda ku gidanku kamar dundufa ake kada baba na dundufa ai wani ba duka ba ka iya kada dundufa kai ma gaskiya lokacin ina karami ban iya kada dundufa baka bi shi a wurin makida ba kenan kai wallahi a'a gaskiya ban taba bin shi ba amma ka same shi yana yi na same ban same shi ya riga ya bari kenan ya aje ya tuba yawa to kalmar nake so amfani dan a lokacin ma wallahi aka aje su wallahi gefe guda ina dan shekara 6 zuwa wallahi zaka ji suna kada kansu ya tuba ya daina kwata-kwata amma Qur'ani zaka je suna kada kansu amma gadon gidan ku ne dinduba gado na gaskiya to shi mahaifin naku yakan hada da waka kuma a nan kasar tuge yake waka ko har Musa kuma zuwa a jihar Katsina duk shashen nan wajen ba shi Musawa ba shi Matazu ba shi cikin Katsina ba shi irin su dan gani ba inda baya zuwa magaji wando can kila wurin su barbashi in aka yi biki akan gayyato shi irin su gundawa kenan sun gundawa wannan haka ne bare ko dan gani haka ne wallahi ko kila nan maraban Musawa wannan haka ne wallahi gaskiya duk suna zuwa nan wajejen duk an zazzagaya to amma kuma kai gashi ba kai gurmin nan a cikin tuge ne koko a nan Kaduna da je kake zazzagayawa can asalin mahaifa ba kai ba a wani lokaci suna kira na in je a can mahaifa kama mana in buga ba kuma in buga in dawo to ya ake kake hada shi da waka to ai wani abu ne wanda yake
shi idan Allah ya yi mutum baiwa to kaga bayan da abin nan sai dai a yi dai addu'a kawai amma baiwa ne kuma kai ban gaji haka ba wallahi ban gaji ainihin gurmi ba amma har ga Allah yanzu mutane da yawa suna ce min ba haɗeji na ce ni mai gidan haɗejawa ne kai baka tsine ne ni baka tsine ne na tuge ne gidan tuge ne ciki sosai na'am ashe ka san Alhaji Gambo tuge kenan Gambo tuge ai kaman yaya yake waje na na'am saboda ga layin ga su Gambo tuge ga layin mucan na'am kuna kusa da kusa muna kusa da tuge a zamantakewa irin ta karkara ma sai a ce yan uwa ne kawai yaya na abokin Gambo tuge ne na kudi haka suke sun yi makaranta komai da amma shi ya riga shi gidan gaskiya na'am to Allah ya gafarta mishi to yanzu wannan sana'a malam Haruna Mai Gurmi da kake yi kai waƙoƙi daban-daban wanda suke naka ne ko kama mutane daban-daban ko kila saraki ko kuma gwamnati ko hukuma ko wayansu mutane makamantan haka misali haka zaman lafiya na yi ma gwamnati a zauna lafiya na wacce baka bukatar ko sisi a kanta kai ma gudun mu kace kenan wallahi tallahi na yi musu a matsayin ka na dan kasa kwarai kuwa to ko zaka rera mu ita inji ta taimaka mana Allah waidinmu ya rabana ka taimaki 'yan Najeriyanmu ni dai kan kira nike yi duka 'yan Najeriyanmu mu tare mu zauna lafiya lau idan kana ƙasa ta China kana ƙasa ta China ka zame miloniya kai yaya za a kira ka kai ɗan Najeriya ne Allah sarki duniya ba ta zama bace ba ya rabana raba mu da sharin farwa ya rabana raba mu da sharin duniyan nan ɗan Najeriya Yarabawa ne kiransu, yaran kaje ne kiransu, kadara ne kiransu, yaran Ibo ne kiransu, hannufawa ne kiransu. Tattafawa ma ne kiransu. Dan Allah mu tare mu zauna lafiya lau. Na'am, Malam Haruna Mai Gurmi lalle wannan waka. To baya ga wannan waka ta zaman lafiya, ko akwai wata waka da kai ma wayansu ɗaiɗaikun mutane kila waɗanda suke iyayen gidanka ne ko kuma a ce kila akwai wata waka wacce kai ta dan kashin kanka tana burge ka? Gaskiya akwai waƙoƙi sosai wanda na yi ma iyayen gidana da kuma waƙoƙin da ni ɗin nan nake wanda yake na jin daɗi ne. Kai hatta wannan kai hatta shi kan shugaban ƙasa a wannan lokaci misali wallahi da ne mai waƙar nasiha shi Bola Ahmed Tinubu wallahi da ne mai ta jan hankali a game da halin da ake ciki wallahi wace iri ce kai bai ramu ita ce Baba Ahmed Tinubu ka ji waƙar shugaban ƙasa Baba Ahmed Tinubu don Allah ka taimaka don Allah ka agaza ka taimaka ga 'yan ƙasa Baba Ahmed Tinubu lalacewa naka ne kawo kullum ba mutum kaho da kowa a Najeriya ta mu sai dai Ahmed Tinubu ku masu zanga-zanga a dinga yin addu'a ai ya fi zanga-zanga a ƙara mai uzuri domin ya gyara mana ƙasa Baba Ahmed Tinubu ka taimaka ka agaza
Baba Ahmed Tinubu baba shugaban ƙasanmu ne fa na yanzu, sai ka taimaka baba sai ka agaza. Talakawa na shan bakar wuya ga kwanan masara ya yi tsada, shinkafa sai gidan akwai sai mai hannu da zobiya. Asibiti babu magani, ka taimaka dan kudu ai naka ne, dan arewan naka ne, dan Allah ka agaza baba Tinubu ka taimaka. Ba a zagin shugaba sai dai a yi masha addu'a yanzu. Duk wanda ya zagi shugaba ya tunani da kyau gidansa akwai ba shugaba. Na'am, Malam Haruna mai gurbi to madalla Malam Haruna mai gurbi. To masu kallon mu da yin yanzu tare da mu kuna tare da tashar tauraruwar Arewa TV online da take yada shirye-shiryenta a manhajoji irin na kafofin sada zumunta na zamani, inda kuma muke tare da Malam Haruna mai gurmi Tuge amma fa mazaunin garin Kaduna, da kuma yadda muke jin yadda yake waɗannan waƙe-waƙe nashi yadda yake haɗa su da gurmi. To Malam Haruna mai gurmi, wannan sana'a ta gurmi za a iya kenan yanzu ka kwashe kimanin shekaru nawa kenan kana yanta alisafin ka a iya ƙididdiga yanzu kai? To ainihin yanzu wannan gurmi ila tun kafin kai aure ma kenan. Wallahi ni ko san da na zo Kaduna nan, farkon da na zo ma ban da mata, shekara ɗaya ina ganin shekara yau 37 kenan da zuwa na Kaduna. Ina nan sai nake masarkin arewa muriganyi Alhaji Hayya, sarkin arewa ne ga sarkin mai dan madami, Allah ji kanshi kuma Allah gafarta mai, ya riga mu gidan gaskiya. Ina nan ina mai wannan waka ko don lokaci sai ya bani fili a nan rigasa. A nan rigasa sai ya bani fili a nan dan madamin koko a nan dai rigasa nan bangaren masarauta ta yi haka. Na'am, sai ya a gunduma ta inda yake gunduma yawa sai ya bani fili, aka yi min certificate komai da komai aka bani. Ina nan kuma kauna ce ta sa ya baka wannan hili da waƙe-waƙen da kake mai. Wallahi ana kada mai gurmin shi ma ina watsa shi duk media ko. To ai kafin mu je ma ga bayanin yadda aka yi filin ya tabbata a hannunka da abin da kai, sai ka mana waƙar shi wannan margayi mu je. To Allah ji kansa, amma dai to bari a karauta. Taimaka mana Allah rabana jalla, sarki ya Allah ka ci da mu, kar ka ban mu sha waya, yau ka ji kiɗa na sarki. Allah ji kan sarki ya mai ɗan madamu uban gidana, mai halin arziki. Malam da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, da ka ja gaba da sarki gara ka fada rijiya, rijiyan ma da kasa gaba da sarki babu kyau. Na'am, to Malam Haruna mai gurbi, to Allah ya gafarta mishi. To sai daga baya ya zama bayan ka samu filin baka tunanin sayawa ba ko me kai da shi? To gaskiya a lokacin da aka bani wannan fili can baya ne, bayan gari ba mutane, sai na zo na sai da shi. Da na sai da shi ina nan ban dai kashe kuɗin ba, da yake lokacin duka abin da sai da wannan fili naira 3,500 irin ta wancan lokaci. To da na sai da shi sai Allah ya kawo min buɗi, na zo to ka san ina shiga harkar fim fa. Sai aka kira ni wani fim wanda yake to kana taka rawa ne ko kana musu waka ne? Waka nake, ina kiɗa, suna waka da turanci kuma ina yi musu waka. Na'am, kana waka da kuma kana kada gurmin ka. Warai da ainihin. Dan yanzu kana duba fina-finai ma, hatta har na Hausan ma ba Najeriya, har na Hausan ka duba gidan Badamasi wanda aka fitar kwanan nan. Na'am, wanda ake zaka ga a season na 23 ina ciki. To ka fito a mai gurmi ne ko a mai gurmi na fito ine ma wani dan kwambo waka. Shi ya dan kwambo ke. Ya dan kwambo an kwambo didi. Wanda shi ma na kama ya iya gira ya iya shi abin da ya kace kawai. Yawa. Dan kuma ka ce ma kira mashi, in kira shi a Kano yanzu nan in mun ga zan iya daga wayan kira mashi sai zo nan. Na'am, an gama. To Allah da hankali a da zamu bi su insha Allah. Kana ji na ko? Na'am. Shikenan da na je samo kuɗi naira 15,000 a wannan lokaci, sai na zo na shigo daga cikin jama'a
sai na sai fili naira 7,500. biki aka yi ka samu kuɗi ko ya aka ka samu kuɗi? Fim ɗin na je na suka ban 15,000 kuɗin sallamar ka? Wallahi sai na je na zo na sai wannan fili naira 7,000 a nan cikin rigasa? na ba dillalai naira 500 irin ta wancan lokaci? a wancan lokaci. Yanzu wani magana ke ma shekara 30 da wajen 8 kenan ko da 7 ma yanzu haka. To shi kenan a har yanzu ina nan cikin gidan yanzu haka, gidana nake yanzu magana. Kuma ka gina shi? Na gina shi lafiya lau, na sa ɗaki 3 ga ɗaki ɗaya wanda yake fasinan na yara. Ina ciki yanzu haka. Yanzu haka? Magana da ake. Wallahi. To yanzu gurin inda nake gaya ma yanzu kwatan ma gurin kwata ana sai da ita miliyan 1.200 miliyan 1.100 yanzu haka kwata. Ba ma wani cikakken fili irin naku ba? Na kwata ma. Ɗaya yanzu ma na sun gane in sun sai kwata ma raba ta biyu suke saida, saboda su saida kamar miliyan 1.400 ko 300 haka suke abin nan. To amma ni har yanzu tunda ni ma Allah ya bani, kuma insha Allah ina sa ran ni ma yara na dai su so kowa ta so inda fili ne mai yawa su gina su ma su zauna. Amma ba da ni in sai da ko ɗaya. To yanzu mana Haruna Mai Gurmi ƴaƴa nawa yanzu, mata nawa? Gaskiya ganin gashi ka jima a Kaduna shekara kusan 40 ba uku yanzu kana Kaduna. Wallahi kawai ina da, na yi auren farko na aure wata yarinyar Hajara. Ta leƙe ni take so, Allah ya hukunta na biya sadakin ta lokacin 8,000. A wurin Gurmi ta ganka ne ko? A wurin Gurmi ta waka ma ne mata ta ji daɗi, ta leƙe ni take so. To kace kai ka samu mata kenan ma kai da waka kenan ashe? To shikenan. Muna nan mun yi haihuwa ɗaya haihuwa 6. Ta yi ɓarin ɗaya. Shikenan ina nan sai na ƙara kuma gano wata, kuma ta ƙara gano ni ita ma. Ita ma a wurin Gurmi ne? Ta ce shikenan an samu lafiya. Ta ce ni take. Duk matan ka Gurmi ka same su kenan. Ita ma sai na aure ta, ana ce mata Hawwa Ulami. Na'am. Ita ma haihuwar mu ɗaya 6 muke da yara 3, mata 3 maza 3. Yanzu ma ɗaya daga cikin yara na yana nan soja yake yanzu haka. Shi ya so ya gaji baba kenan, ko a ce tunda baba dan fanda ya so ya yi mama ta hana. Yanzu haka yana Enugu, an yi post din suna can suna aiki. Na'am. Da ne a wurin ka? Dana ne. To shi ma dan Hawala min ne ko dan uwa gida ne? Na'am. Wallahi. Na'am. Yanzu mata 2 dai kenan? Mata 2. To ƴaƴa 12 gare ne yanzu. Na'am. Ɗaya ya rasu. To mahaifa suna nan koko da sun tafi? Ai iyaye na duka sun rasu. Na'am. A nan gida tuge dai? A nan tuge suka rasu. To yanzu kakan koma tugen ka je ka dan dawo koko ka ga ƴan uwa koko? Akwai da yayi sosai ma a cikin gari. Har yanzu gidan gado na nan tuge? Ya kwarai kuwa, suna nan kusa da gidan mai gari. Ashe dai ba bako bane a tuge kenan? Dan gari ne? Dan tsundun ma kuwa. To ka taɓa yi? Amma akwai wanda suka taso yaran wanda ba san waye Haruna ba. Na'am. Sai ka bar gari a rediyo ana Haruna tuge ko aka hayin abin nan watsa labari da sauransu da yara. Na'am. Sai a je a tambaya a ce wane ne Haruna tuge. Na'am. Wallahi. To a wayanka wani sarkin Katsina ka iya sani a wancan lokaci? Sarkin da ka taso ka gani? A can a garin mu kuku a Katsina gaba kida. Gaskiya sarki Usaini ne na sarkin Tuge. Na'am. Kuma shi ma ya rasu. Na'am. Sai dai sarki Kabiru yanzu. Na'am. To a Musa fa? Musa gaskiya ban da ido a Musa. To a Katsina fa? Sai dai na sarkin Katsina. Wanda ka tashi ka gani? Na zamani na da can. Wanda ka tashi ka gani ba? To gaskiya sai dai na yanzu, amma na da ya rasu. Babana yana zuwa, muna zuwa sallah lokacin ana ɗauka shi da wannan. Lokacin wani sarki ne? Na ga sarki wane zan ce. Sarki Usman ne ko sarki Kabiru? Sarki Usman. Muna zuwa mai sallah mai kwana 3 har ai hawa da mu komai da komai a dawo da ni lokacin. Ka san ya rasu zamanin shagari? Ya rasu wallahi. Tun zamanin shagari. Wallahi tun zamanin shagari. Na'am. Wallahi. Na'am. To a Haruna Mai Gurmi, a wannan sana'a ta gurmi ko ka zagaya wasu kasashe wanda ba kila nan Najeriya ba ko kuma wasu jihohin Najeriya, shin a Najeriya ina da ina sana'a gurmi ta kai ka? To gaskiya ba ma Najeriya ba, ni na yi zawo gaskiya tsakani ga Allah. Tunda ni a lokacin da na yi gurmin nan, nake gurmin nan, da farko na je Nijar. Da na je Nijar na wuce ina nan na je Libya. Daga Libya na wuce Libya lokacin ban da mata fa, ina tashi na waka. Da ƙarfinka? Akwai Mamman Barka. Kana samartaka ka? Allah ji ganshi. Na'am. Man dan haɗe da shi haka. Man dan fara da shi. Sai kuma na goce na bashi guri. Sai na je Benin. Daga Benin shine sai na gangaro Mambula. Wai duk a gurmi ya kai ka? Mambula gani ga kamar wajen Bakas din nan. Wai duk gurmi ne ya kai ka? Wala duk gurmi ne ya kai ni, lokacin duniya fa na kwance bayan. To daga nan ne fa
sai na gangaro da na gangaro sai na zo na ce to gaskiya gara in koma Kaduna in zauna kuma inda aka san ka an abin nan dina a lokacin gaskiya duniya kwance don yanzu a lokacin motar 25,000 ko in ce ma 30 wallahi ba ta miliyan nawa ce yanzu a lokacin ba fa yanzu ba ne gaskiya an daɗe. Malam Haruna Mai Gurmi a wannan zagaye-zagaye da kai a nan Najeriya akwai jihar da baka taka ba a wannan sana'a ta gurmi? Gaskiya akwai jihohin da ban taka ba sosai ma kuwa tun da kaga. To amma mu fara da arewacin Najeriya. To arewacin Najeriya na je Zamfara, na je Katsina,